Sani Ibrahim Yar'adua fasa tara. Sani Ibrahim Yar'adua. Baban makutar kenan mai cancanci marashin tsaro. Sani Ibrahim Yar'adua. Ai giwa ce namijin shi ne toro. Sani Ibrahim Yar'adua. Kai gurna ne zaki ya kashe baki sai dai taro. Sani Ibrahim Yar'adua. COSIY Consult bai san gandira yake ba. Ga mai hannun kyauta ba don an mashi waka ba. Mai yi domin Allah ba da waje a faɗi ba. Kafaffen mango mai ƙarfi wanda ya wuce turewa. Alhaji Sani Yar'adua na waka wuce kushewa. Har mahasada sai sun bari ba su da hanyar raina ka. Gulbi da ruwa na Ibrahim dan hajiya mama. Allah ƙara hajiya lafiya ya kare ta. Amin. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka reni ba. Iya Allah ya kare ka. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. Ba yi maka reni ba, dattijo babba dan babba. QS da rabin QS ko kafar ka basu kama ba. Ai ba dan ba da sai in ce ka fito takara ba za a kada ka siyasa ba. Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. Da sunan jallalla ka harbi zan farawa. Sarkin neman baiwa ta waka nake iya rerawa. Hanya ta sana'ata wasu na yabo wasu kushewa. Wannan bai damuna akwai masoya na godewa. Da makarsa Alhaji Sani QS wanda ba na mantawa Yar'adua. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. Sira da aminci Allah da dawar Rasulillah. Da manzan da kai ko ya zo da sallah ranar wallah. Ali da sa su duka ashabu ba na warewa. Dukkan mai zagin su wallahi ya gama tabewa. Sai sha zabar Allah shi da aljanna fofofo bayan mutuwa. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. Dare mai ban tsoro ku gane bauta bawa ne. Shi QS Alhaji Sani Ibrahim tauraro ne. Wani babban jigo ne ga al'umma ni na shaida ne. Mai sada zumunci ne mai fidda haƙƙin Allah ne. A cikin QS na kasa samo mai hali Yar'adua. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka san aikinka ba za a yi maka raini ba. Ya Allah ya kare ka farin wata. Ko na bar waka ba zan yi maka waka ba. In shaida wa duniya halin ka bai zama aibu ba. To ga sabon feji na wakar kama ban bude ba. In kwana ina ce na halin ka bai yi asara ba. To ƙara shiri QS ruwan wuta sanya maza guduwa kururuwa. QS Alhaji Sani Yar'adua mun gaida ka. COSIY Consult ka
san aikin ka ba za a yi maka raini ba. Ya Allahu ya kare ka farin wata. Ni na san mai natsuwa ba zai zamo gauraka ba, mai aiki da ilimi ba zai zamo ya ɓata ba. Da neman shawara ne QS ba zai yi nadama ba, tunani da ilimi ba za ya zo daga dara ba. Nawa QS guru ne mai ilimin da ke nema a duniya. QS Alhaji Sani yar Aduwa mun gaida ka. Warai. CEOS IY Consult ka san aikin ka ba za a yi maka raini ba. Allahu ya kare ka farin wata. QS Alhaji Sani yar Aduwa Allah kare ka. Ga yayan baba Abu halinka ya zama jarinka. Yayan malam Abdullahi ga yarima da waƙarka. Ka samu yaba a gida daji karyar mai kushe ka. Mai ilimin addini ne da zamani ka fi gaban jahiliyar da. QS Alhaji Sani yar Aduwa mun gaida ka. Warai. CEOS IY Consult ka san aikin ka ba za a yi maka raini ba. Allahu ya kare ka farin wata. Baba ka sanar ba wai kasar Najeriya ba. Nahiyar duk Afirka da Asian da Europe da Arab ba. A ƙasashe na duniya sunanka ya kai ba zamba. Lambobi ne boko ka sha karba QS babba. Nasarori da ka samu tamkar farashi ne na daddawa. QS Alhaji Sani yar Aduwa mun gaida ka. Warai. CEOS IY Consult ka san aikin ka ba za a yi maka raini ba. Allahu ya kare ka farin wata. Ita wannan waƙar ba don kuɗi aka rera ba, har masu kuɗi da yawa ma sun saya ban saida ba. Kai da jin tsarin waƙar ka san ba zai yi in saida ba. Mai mutunci mai kima dan shi ne yau ba nera ba. To in ba ku gane ba QS Sani Ibrahim Iraduwa. QS Alhaji Sani yar Aduwa mun gaida ka. Warai. CEOS IY Consult ka san aikin ka ba za a yi maka raini ba. Allahu ya kare ka farin Gashi na wata. lalo waƙar na ɗauki zafi na ta zuma, da bayanai baki na har ba ni soyin daina ma. QS Alhaji Sani ya dan dole ne yin sarama. Na gani da ido na ne ga al'umma ba ka yin kyama. Yanzu ni jakada ne SIY Consult na zama ambassador. QS Alhaji Sani yar